bidiyon da kake so ka ɗauko. Misali muna so mu ɗauko wannan bidiyon, sai mu danna wannan alamar ta ukun nan, wannan ta ukun ba mai alamar like ɗin ba, alamar share kenan. Amma ka danna zai buɗe mana nan wajen. Idan ya buɗe mana akwai waje a can ƙasa da aka sa copy link, sai mu danna copy link. Zai ka ga ya rubuta copy, sai ka fita daga ciki. In ka fita sai ka nema telegram app ɗinka sai ka shiga. In ka shiga telegram app ɗinka misali ya buɗe mana haka, sai mu danna alamar wannan guda ukun nan. In mun danna akwai inda aka sa save message, sai mu danna shi. In mun danna save message sai mu pasting wannan link ɗin da muka kwafo a tsakanin i da ɗigon nan, sai mu sa d guda biyu. In muka rubuta d guda biyu sai mu tura message. In an tura message, bari mu jira message ɗin namu ya je saboda network ɗin yana ɗan rawa ne, amma message ɗin ya je. Message ɗin na zuwa za ku ga alamar ya nuna muku wannan 1.1 ɗin yawa ga mashinan message ɗin na tunanin ya je. Ya nuna alamar muna iya ɗaukowa. Kana danna nan zai fara ɗaukowa, zai zo hakan wayarka. Mun gode, ku danna mana subscribe.